ina Allah zuwa. saka muku da alkhairi. Amin ya rabbil Allah saka alamin. muku da alkhairi. Amin ya rabbil Allah alamin. saka muku da alkhairi. Allah sa Amin ya gama da rabbil duniya alamin. Ka lafiya. dan zo ta gaba gaba. Allah sa gama da duniya. Wanda suka yi mana kyautar nan Ubangiji Allah ya ƙara musu alkhairi mai alkhairi. Allah ya ba su abin da suke nema wanda su ma na bayansu yanda kuka kyauta mana ni da kyauta min Allah ya yi ma albarka Garba. Allah ya kuma duk gabaki ɗaya duk wanda Allah ya muku albarka. Allah kuma ya sa mu gama da duniya lafiya. Aikin da kuke Allah ya ɗaga ku sama fiye da yanda fa'azin nan. Allah ya ɗaga ku. Babu komai. Allah. Rayuwa ne babu komai. Haka Kar kai take. kuka. Kar kai kuka duka ai uba na kowa ne. Haka yake. Insha Allah wannan kaɗan ka gani. Yanda kuka raba ni da aikin nan Ubangiji Allah kuma Allah ya baku yanda za ku tafi. Allah ya baku nagari. Allah ya baku 'ya'ya nagari. Allah ya baku 'ya'ya nagari. Su ma wanda suka taimaka Ubangiji